mace mai yanga aso in ka samu to kai kuka, in kuma ka dace a gidanka za ya zamo daidai. Mace mai yanga aso in ka samu to kai kuka, in kuma ka dace a gidanka za ya zamo daidai. Labarin wata yarinya mai kyau wadda ake kira, na kamu da sinta tun farko har yanzu ake kira, kuma gashi ko na kira lambar ta ba ta yin shiga. Na so in aika sako a wurin ta mai irin haka.